Six Jam Records. What? Jam C, what it do? Teaxy. From the first time. Sunana Tijjani Mustapha Usman, wanda aka fi sani da Dan Batta, wato DBT. Ni dan asalin jihar Kano ne, an haife ni a jihar Kano a 1985. A inda na koma garin Jos sanadiyar aiki na mahaifina wanda su gari. So, mun zauna a Jos, mun zauna a Kaduna. So na girma dai a Jos, inda na yi primary school da secondary school, na yi Air Force Military School. Jos da Air Force Primary School, kuma na University of Jos inda na yi Mass Communication. Na gama 2005. Abinda ya ja ra'ayina na fara waƙa, wato waƙa ni ba wai tun yanzu na fara ta da gaskiya. So, na fara waƙa tun ina secondary school. Zance na ki fara iya hawa stage in yamayin ɗin waƙoƙi irin na su Busta Rhymes, su Coolio, su Shaggy da irin wanda suke tashi a lokacin. So tun daga nan na ke ta yi, kuma mutane suna ganin cewa ina da nasibi, suna tafawa min ina yi, har kuma na fara tunanin why not, maybe in zauna nima in ɗan gwada ƙirƙira, yanzu ko zan iya. Kuma na fara ƙirƙira tun ina ƙirƙirar dai na shirme dai, wanda gaba ɗayan ka ji sai a hankali har na zo na fara yin waƙoƙi masu ma'ana, wanda har na yi first album ɗina a 2009 da suna Arewa's Finest. Sai kuma na yi second album ɗina 2014 da suna Ɗan Bahaushe Taɓaka Lashe. To kuma yanzu na shirin sake son yin wani album da suna Back Again, wanda a cikin shi ne wannan waƙa da muka yi recording yanzu take ciki. So ni mawaƙin hip hop ne, yawa Hausa hip hop shi nake yi, kuma shi ne abinda na sani tun asali, tun da tun babu shi mu muka ƙirƙire shi, muka fara yi, muka tura shi, muka tura motar ta kawo har inda take yau. Haka motsu babban hannu ne sosai. To abu na farko da nake tunawa idan da yake sa nake jin daɗi shi ne, misali mun fito da abu wanda da babu irin wannan yanayin salon waƙa da muke yi a Arewa. Yawa dole sai ka je Kudu da sauran su, a nan ne za ka ga irin wannan style of music da ake yi. So muka kawo abu, mutane suna kau da kai, suna watsar da shi, suna ƙin ba mu audience, suna ƙin ba mu saurari, suna ƙin kula mu, saboda suna ganin kamar mun ɗauko wani abu ne, abin ƙyama, saboda wata al'ada ce ta tura ko wani abu. To amma music, wato shi asalin waƙa, ya fi ƙarfin a ce za a ta'allaka shi da ko addini ko ƙabila. Shi music ba ruwanshi da addini, ba ruwanshi da ƙabila, ba ruwanshi da yare, ba ruwanshi da jinsi. Waƙarka in ta yi daɗi sai ka saka a nan, sai ka ga wani a Saudiya a can yana kuka, saboda bai san me kake cewa ba, Hausan kake, but in ya saurara saƙon da zai je masa a zuciyarshi, shi kuma Allah kaɗai ya san tunanin me zai shiga ranshi. So that the music is universal. Yawa za ka ga ana jin music din South Africa a Kenya, ka ji music din Kenya a Jamaica, ka ji music din Jamaica a China, ka ji music din China a India. So shi yasa music ya fi ƙarfin abinda misali za a ɗauke shi kamar wasa. So ni shi ne babban farin ciki na, mun kawo abu, mun fara shi, mun ga shi yau alhamdulillahi ya kai gurin da ya karɓi, ya samu tafiya. Yawa abinda ke ƙara min baƙin ciki kuma ta wani ɓangare idan na tuna shi ne, da har yanzu muna ƙoƙari mu kai, amma kamar akwai waɗanda sun ƙulla aniya ko kuma sun yi alƙawari kan cewa ba za mu kai wani guri wanda muke so mu kai ba, ban san me yasa ba. To abu na farko shi ne zan sa a tsaftace kalamai, saboda waƙoƙinmu da yawa wasu suna tunanin idan ba ka yi batsa ba, ko baka yi baɗala ba, baka faɗi alfasha ba, to waƙa ka bata cika ba. Wanda kuma waƙa ta fi ƙarfin haka, waƙa makami ce, kamar yadda biro yake makami, ba mai suka ba, ba mai fidda jini ba, amma kuma wanda yana iya kawo canji gagarumi a rayuwar al'umma, to haka ita ma waƙa take. Saboda haka ni kawai abin da zan so shi ne a koya ma duk wanda yake da ra'ayin waƙa, a koya masa wannan ilimin kan cewa ya san cewa waƙa fa makami ce a hannun shi, kuma duk yadda ya yi, idan kai wasa da makami kaga ai zai iya yankakka ko yanki na kusa da kai, to haka waƙa take. A yayin da ka faɗi kalma ko cikin wasa ne ka faɗe ta, in kai wasa kuma
shikenan ta tafi jama'a da yara da duk yan gari kuma sai su dauka kana so ka zo ka daina jin wannan kalmar ba za ka iya ba domin me kai ka fada kuma ta riga ta tafi saboda haka zan so a tsaftace kalamai yawa ayi waƙoƙi masu ma'ana akwai sakon dayawa Allah shi ya ban mu kansa ilimin sanin yadda yake raba wa bayinsa basira da hazaka irin tasu so da haka ya kamata kowa ya amfani da shi in the right way da ya kamata domin a kawo change to gaskiya kowanne yana yi kowanne yana mu dan yan zauna kawai in fara waka ba tare da kida ba kuma amma mafi aksari ai dole in ka ji kida dole sai dai ba mawaki bane kai amma in dai kana da gift din ka ji kida yana tafiya musamman idan irin style din ka ne saboda shi ma kida yana tafiya ne da launin waka yawa akwai kidan da za a saka maka duk iya wakar ka zaka ce kai baka son wannan kidan saboda ba style din ka bane yawa so basically in dai na ji kida wanda ya ratsa ni ya mun to fa zuba zan fara to da farko ni za na fara da tsarkake sunan tabara a waka da za na tsara baitoci sannan na raira there is the word that arises to that to all are to mend them as well that you do do one oh which I know petrol in the hood people them are sleeping cues like a zoo for Niger all Monday hala so this is the reason why so much you dey maga shay shay pade pade everyday wahala yau shene wai yau zami yo kamala kiran da zan musu shine su dage kawai ko ba wanda zai ji waka ka ko kai kadai ne ka ci gaba da waka ni kawai shawaran da zan ba ka kenan saboda rayuwa sau daya ake yin ta kar ka mutu ka je kabari kana nadamar akwai agogin da baka yi ba ranar ka yi stan a duniya wannan shine kawai shawara ta to a Instagram idan aka yi searching din lil lil sai teaxy teaxy zan fito Facebook kuma teaxy sai xjam exjam sai kuma dan bahaushe Teaxy X Jam dan Bahaushe yawa so basically TikTok ma kuma at Teaxy L I L T E A X Y kamar na Instagram to masu kallon mu ina muku fatan alkhairi baki daya Allah ya saki hada mu da alkhairi kuma a ci gaba da jin music da Allah a daina mana kallon wanda kamar ba san abin da suke ba yawa kowa akwai irin tsarin da Allah ya rubuta mishi a rayuwar shi da wata rana za ku yi alfahari da mu za ku yi alfahari da mu za mu yi muku abin da in Allah ya yarda duk inda aka je a duniya ba za mu ba Hausawa kunya ba muna alfahari da kabilan mu muna alfahari da inda Allah ya aje mu yawa to dan haka su ma wanda muke tare da su yan uwan mu Hausawa duk su kalle mu as yaya yan uwa kanni jikoki ma if possible yawa gaba daya abu daya muke nema shine daukakan yaran Hausa da kuma malam Bahaushe akida Naku Ahmad Tijani aka Lil TC X Jam da Makalashi Class Ina sonki like this ina sonki like that Oh no oh ina sonki like this ina sonki like that ina sonki like make I dash you my hands